ka san gari mu saurari daka daɗi na da gobe saurin zuwa. San ba ku san gari ba ku yi dakacin daka daɗin mu da gobe saurin zuwa. In na san gari. Check this out, right? Halka ta fashi komai ya faru ba zan tare ba. Girma sai dai ragumi amma abun kunya gare shi ka zagaya. What? Yeah! Kai Alhaji kaga abin da aka yi ma. Ai ba ka da mutunci? Mene maka? Mene maka? Mene maka? Wani zalunci mene maka? Kuma ka ta kan mu ne ka karbe ka.